Tofa wata sabuwa yanzu sabon rikici ya ɓarke a cikin ƙungiyar Izala tsakanin manya-manyan malaman addini guda biyu, tsakanin Sheikh Hamza Al-Bayan da kuma Dr. Jamilu Dutsen Tanshi. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne tun lokacin da babban malamin addini Sheikh Murtala Sada Sokoto ya fito ƙuru-ƙuru ya fara zargin cewar lalle Matawalle yana harka da 'yan ta'adda, wanda kuma wannan magana lalle Matawalle ya musanta ta. Kuma shi wannan zargi da Sheikh Murtala Sada Sokoto yake yi, zargi ne wanda ya kwashe shekaru da dama yana irin wannan zarge-zarge akan manyan 'yan siyasa, ba wai akan Matawalle kaɗai ba, wanda sanadiyar haka shi kuma Hamza Al-Bayan ya fito ya ƙaryata Sheikh Murtala Sada, inda ya ce duk abin da yake faɗa ba gaskiya ne ba. In kuma abin da yake faɗa yana son jama'a su yarda cewar gaskiya ne, to ya fito da wata takardar shaida wadda za ta nuna cewar lalle irin maganganun da yake faɗa a kan Matawalle gaskiya ne. To amma kuma har yanzu Sheikh Murtala Sada Sokoto ya kasa fito da wannan takarda, inda shi kuma Dr. Jamilu Bauchi ya fito ya caccaki Hamza Al-Bayan, inda ya ce lallai shi Hamza Al-Bayan yana goyon bayan 'yan ta'adda ne, inda Dr. Jamilu Bauchi ya fito yana cewar lallai ba daidai ne ba. Ya daga cikin da shi kuma dalilin da ya sa Hamza Al-Bayan kenan ya fito har yana ma Dr. Jamilu Bauchi gori, inda ya ce lallai a Dutsen Tanshi ma shi korarre ne, saboda ko da wani lokaci mutum ne tsagera sannan kuma mai girman kai, wanda kwata-kwata shi bai yadda a gaya mishi gaskiya ba, sai dai shi ya faɗa wa mutane. Inda wannan Hamza Al-Bayan ya ce lallai tunda kai ba ka san gaskiya to bai kamata ka gaya wa mutane gaskiya ba, wanda sanadiyar wannan girman kai da Dr. Jamilu Bauchi yake da shi, sanadiyar haka ne har ta ja aka ɗaure shi, wanda kuma lallai Sheikh Giya ne ya mashi wannan ɗauri, inda kuma da ƙyar ne ma aka samu aka karɓi belinsa, maimakon kuma tun da ya fito ya daina irin waɗannan kalamai wanda za su ja mishi ya sha wahala. To amma kuma Dr. Jamilu Bauchi bai daina ba, inda abin da yake ma sai dai ya ƙaru, inda ya ci gaba, kuma ya sha fitowa da dama yana cin mutuncin manyan malamai kamar irin Sheikh Daurawa da kuma irin Sheikh Sani Rijiyar Lemo da kuma manya-manyan malaman addini, wanda shi wannan yaro yake gani ma yanzu ya fi su karatu. Kuma lallai wanda ko da zama za a yi na muƙabala, wayannan malaman addini lallai sun riga sun fi ƙarfinsa. To amma kuma Dr. Jamilu Bauchi kwata-kwata bai tunanin haka, duk abin da ya ga dama kawai sai ya aikata, ko dai abin nan ya mutane daɗi ko dai ba bai musu daɗi ba. Shi dai Dr. Jamilu Bauchi ba ruwansa, haka yake fitowa ya fiɗa wani maganar sa garan gatsau. To kuma duk wanda ya ce zai dinga yin irin haka, to lallai kullum ko da wani lokaci za ka same shi a hannun kotu ko kuma a hannun 'yan sanda, inda lallai za ka kai shi a tsare shi, tunda lallai bai san mutuncin kanshi ba. To kaga ta ya zai san mutuncin jama'a? Kuma shi wannan malamin addini dama kowa sai rigimamme ne shekaru da dama tunda ya fara wannan karantarwa, to lallai mutum ne mai shegen rikici. Kuma tunda malamin su ya rasu, wanda ake kira Dr. Dutsen Tanshi, ba a samu cikin ɗalibansa wani gaddamamme kamar wannan yaron ba, wanda kuma shi wannan yaron lallai ya fi kowa rikice-rikice, wanda ya soki wanda suke ƙungiya ɗaya, sannan kuma ya soki 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ya soki 'yan ƙala-ƙato, shi ba ɓangaren da bai kaɗawa. Kuma irin wannan rigingimu kowa san yin hakan ba alkhairi ne ba, domin zaman lafiya an ce ya fi zama ɗan sarki. To amma shi Dr. Jamilu Bauchi kwata-kwata bai irin wannan tunani, shi duk abin da ya sa kashi kawai su yayi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. Baka da kare ba ko kuma mai digirin ƙarya, ni ba zan faɗi wannan ba, amma korarre ne kai, rashin zuciya ne yasa ka dawo. Ba yadda za a kore ni a majalisi wallahi in dawo. Kuma sun faɗi dalilin da yasa suka kore ka. In an ma gyara ba ka gyara, kana da girman kai, kana da isa, za ka faɗi magana da kuskure akan wani, a fito a gaya maka ba abin nan ba haka yake ba, ba za ka iya fitowa ka gyara ba. Wanda ni na yi tambaya na ce in yau Malam Murtala ya fito da receipt wanda Matawalle isiyo makamai ya rawa wa mutanen nan, ko Malam Murtala ya fito da bayani karara a rubuce, ko kuma audio da Matawalle ya kira bandit din ne ya ce aje a tada gari kaza ko a kama mai wani a kashe ko kaza, na yadda wallahi tallahi dan ta'adda ne. Amma har yau wallahi Malam Murtala bai da wannan hujjar, in kuma yana da ita wallahi ya fito da ita.
wallahi daga yau na yadda wani korarre wanda korarren majalisin dutsen tashi wanda bai da zuciya bayan an kore shi kuma ya kuma dawowa, kuma sun kore shi akan irin waɗannan maganganun da yake yi na rashin ladabi, na cin mutuncin malamai da cin mutuncin manya da kuma cin mutuncin waɗanda suke shugabanni. Sun kore shi akan wannan da sauran wasu laifuffuka da suka kore shi akai, wanda kafin ya bar gurin sai da ta kai a majalisi guda a masallaci guda, amma suna samun saɓani. Man Sagir ya mai raddi, Malam Aliyu ya mai raddi, wane ne ya mai raddi, shi ma ya mayar, kuma a guri guda, sai da ta kai ga haka kafin ya bar gurin. To kai korarren dutsen tashi, tun da kake maganganunka na cin mutunci ban taɓa sa maka baki ba, ka ci mutuncin Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, kowa ya san irin maganganun da kake faɗa a kansa. Ka ci mutuncin a irin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo Profesa, kowa ya sani a ƙasar nan. Ka ce bai taɓa faɗan magana ba kuma a zo a samu ya faɗa, ka ce bai yi ta'aziyar dakta ba kuma a samu ya yi, ka ce bai yi faɗi yabo akan Albani ba kuma a samu gashi nan ya ga dai abubuwa nan da yawa. Da shugabannin ƙungiyar Izala ɓangaren su Balalo ba wanda baka ce mutunci ba, kwanan nan ma ka yi akan Sheikh Sani Yahaya Jingir. To wannan ba abu ne kai da yake sabo ba, ka riga ka saba, dan kai magana a kaina ko ka faɗi wasu maganganu a kaina ba abin damuwa ba ne. Amma bari in gaya maka wasu maganganu, ka ƙara kiyayewa, domin wannan gurin da aka dawo da kai in baka kiyaye ba za su ƙara korar ka wallahi, don abubuwan da kake babu tarbiyya, babu ladabi a cikinsu, kuma babu ilimi a cikinsu. Ka zo ka shiga magana nan ta Malam Murtala Asada, waɗanda naka faɗa da kuma maganganun da muka yi ni da ɗan uwana ko abokina. To abin da nake so ka sani, shi Malam Murtala ya san ni kuma na san shi, kuma ya san waye ni kuma na san waye shi. Shi akwai abubuwan da na tambaya